Shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum ya bayyana al'adar juyin mulki da ake fama da ita a ƙasashen Afirka bayan shafa shekaru sama da 30 na dimokuraɗiyya a matsayin wata alamar rashin adalcin shugabanni da ke fatali da doka. A cikin hirar shi da shugaban sashen Hausa Aliyu Mustapha, Bazoum ya bayyana cewa a waɗansu lokuta rashin sanin mahimmancin dimokuraɗiyya ke sanya wasu zumuɗin karɓar mulki da ƙarfin soja. Ya kuma ci gaba da cewa akwai mutanen da har yanzu su ba su yarda ba da demokrasiyya a nan Nijar, tunda kwana biyu kafin hau karagar mulki ka lura kai ma da kanka da akwai wanda suka yunkuri su hana ni a hau mulki. Alhali ko yau wata kusan 8 wanda zai hita yi shi ya riga ya kare. Ni ina kallon abun a matsayin juyin mulkin da aka so a mini kafin ma in hau mulki. Ala kulli halin wannan abun yana bayan mu. Ni wata na 7 ina mulki kuma 'yan Nijar sun fara gane kowa nike kuma ko micece niyata. Tun sauran kasashen da ake yi in ka dubula a Gine alal misali juyin mulki aka yi saboda wanda yake mulkin shi ma ya juyin mulki. Gani nike babu wata mafita a Gine in ba irin wannan juyin mulki, saboda mutumin da aka zaɓa in ma mun yarda an ce zaɓen shi ne aka yi tun ainihi ya yi shekara 10 doka ta tilasta shi ya bar mulki, amma ya yi zama da ƙarhin makaman da ya mallaka kuma ya yi kashe-kashen mutane. Wannan kenan babu mamaki a ga an mishi juyin mulki shi ma. Duk wanda ya yi amfani da ƙarhi ya zamna baya da kowace shari'a, in aka mishi juyin mulki daban ne da gwamnati wanda zaɓaɓɓe ne. Mali matsalan ta'addanci da gudanar da iko wanda bai dace ba su suka yi sanadiyan juyin mulki. Soji sun ɗauki mulki saboda sun ga ya zan wajibi ne su ɗauki mulki, ko ya kamata su tsaye da lokacin na cewa a gudanar da zaɓe domin a samu mutanen da al'umma ta zaɓa su ci gaba da iko a cikin tafarkin demokrasiyya. Saɓani da wannan kagan sun so su ma su tsaya nan, sun ƙwace mulki kuma za su riƙe shi da ƙarfi. Sudan dama da aka juwa mulki, wa'anda aka kada ba su saka ba, wa'anda suka zo ba su riƙe gaba ɗaya ba, sun raba shi biyu, sun yi zaman gambiza. Kenan abin nasu bai yi tasiri ba, har yau ana cikin wannan matsala.